ko da yake muna da matsaloli a arewacin Kaduna, ba wai kawai a kudancin Kaduna ba, amma a kudancin Kaduna ana son a kawo magana addini da kabilanci a ciki wanda yana ƙara ɓata sha'anin. To shine muka kira jami'an tsaro domin mu ji matakan da suke ɗauka da kuma tsare-tsarensu da matakai da za su ɗauka da abubuwan da za a ƙara yi domin a tabbatar da an dawo da zaman lafiya a kananan hukumomin da ke can kudancin Kaduna. Sun kuma ba mu shawarwari kan abubuwan da ya kamata a yi domin a ƙara tsaro a arewacin Kaduna, kamar Giwa, birnin Gwari, Cikun har da Igabi. Duk muna da wayannan matsaloli. Na kudancin Kaduna ne ake so a sa addini a ciki, amma ko ina akwai 'yan ta'adda da 'yan bindiga wanda sun matsa ma al'umma. Saboda haka mun zauna da su, sun gaggaya mana abubuwan da suke yi, kuma mun gamsu da iyakan kokarin da suke yi, kuma sun nuna mana abubuwa da suke bukata domin su ƙara jajircewa wurin dawo da zaman lafiya, domin manomanmu su samu su je gonakinsu a arewacin Kaduna, sannan kuma a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kudancin Kaduna. Dalilin zaman kenan, kuma mun gamsu da bayanan da suka yi mana. Dangane da rahotanni da aka bada na abubuwan da suke kawo rigingimu a wannan yankin, wani mataki gwamnatin jihar Kaduna take kokarin dauka kan ababen? Kamar yadda muka taba faɗa, abubuwan da suke kawo rigingimu a nan suna da tarihi mai tsawo. Akwai abubuwan rigingimu da aka yi wurin shekara 28 a ƙaramar hukumar zangon Katab, wanda an yi rahoto gwamnati bata ɗauki matakai ta yi farar takarda ba. Mun sa a yi wannan domin mu duba abubuwan da ba a aiwatar ba, mu tabbatar an aiwatar da su. Na biyu, akwai masu zama a Abuja da Lagos da Port Harcourt, wasu ma a ƙasashen waje, suna faɗan ƙarerai, suna ƙara tunzura mutane su ɗauki doka a hannunsu ko su kashe wanda ba ƙabilansu ba. Muna nan za mu ɗauki matakai ko ina suke, za mu bi su, mu kawo su, mu hukunta su. Na uku, dole su shugabanni na sarakuna, hakimai, dagatai da masu unguwa da kuma shugabannin addini da kuma wayanda aka zaɓa, 'yan majalisa da ciyamomi na local government, dole su tashi tsaye su rika faɗan gaskiyan abin da ke faruwa a kudancin Kaduna, ba su yi shiru. Wasu mutanen banza waɗanda ba ma a jihar Kaduna suke zaune ba suna maganganu na ƙarya, suna ƙara tunzura mutane, suna ƙara raba kan al'umma. Dole ne shugabanni su tashi, kuma duk shugabannin da ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, za mu ɗauki matakai kansu. Amma mu abin da ya dame mu yanzu shine duk wani goyon baya da za mu ba jami'an tsaro, su tabbatar da ƙarfi da yaji an kawo zaman lafiya a kudancin Kaduna, za mu ba su. Sannan akwai ma'aikatar mu ta Peace Commission, wato ma'aikatar sa zaman lafiya, su ma suna nan sun shiga, suna jawo hankalin al'umma da shugabanni su ɗauki matakai su tabbatar kowa ya zauna lafiya. Jihar Kaduna muna da ƙabilu 54. Ba wanda zai iya koran wani, ba wanda zai iya cewa wannan ba ɗan Najeriya ba ne ko ba ɗan jihar Kaduna ba ne. Saboda haka kullum wa'azin da muke makowa shine a zauna lafiya, kuma a sani ko mun ɗauki sojoji da 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya mun kawo jihar Kaduna, babu yadda za a yi a samu zaman lafiya idan al'umma ba su yadda zaman lafiya shi ya fi sauƙi ba. Domin ɗan sanda da soja babu yadda za a ce ɗan sanda da soja suna ƙofar kowane gida, suna tare da kowane mutum. Duk wanda zai je gona soja na tare da shi ko ɗan sanda, ba zai yiwu ba. Saboda haka zaman lafiya din, mutane su haƙuri da juna, su zauna lafiya. In an yi maka laifi ka gaya ma hukuma ko shugabannin al'umma, su ƙoƙari su kawo sulhu. In sulhu bai yiwu ba, 'yan sanda su shigo da soja a hukunta wanda ya yi laifi. Shi ne kaɗai za a samu zaman lafiya. In kowa ya ce shi ma hukuma ne zai ɗauki doka hannunsa, ba wanda zai zauna lafiya. Don kowane mutum yana da daman kashe wani, kowane mutum yana da ƙarfin kashe wani. Amma in ka ce kai haka za ka yi, to ka sani shi ma ɗaya mutumin da ka kashe, ƙila shi ma
yana da ƙarfin shi ma kashewa, shi ma zai iya kashe wani. Saboda haka ba zaman dabbobi muke ba, zaman mutane muke, kuma akwai hukuma, kuma akwai doka. Ya kamata kowa ya bi dokan nan kuma yi haƙuri da juna.